Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau insha Allahu zan yi magana ne akan wannan tsiron wanda ake kira da suna farin gadali. Farin gadali nau'i ne na dangin albasa wanda akwai abubuwa masu yawa waɗanda suke da alaƙa da irin tsiron, irin su tafarnuwa, irin su albasa, irin su albasar kwaɗi da gadali. Gadali ya kasu kala-kala. Akwai gadali na maza, akwai gadali na mata, akwai gadali na ciwon ciki, akwai gadali ma na maganin ƙarfi. Wannan farin gadali wanda ake kira da suna tafarnuwar daji. Wannan tafarnuwar daji gadali ne mai ƙarfin gaske wajen taimakawa maza ta ɓangaren ƙarin kuzari. Ana amfani da shi tare da sassaƙen kanya. Idan aka samu sassaƙen kanya sai a samu fasakwari da kimba, a haɗa su a daka. Idan suka yi gari a riƙa sha da shayi ko ruwan zafi, ko kuma a riƙa sa maganin ana kwaɓawa da zuma ana sha. Yana da tasirin gaske wajen magance abin da ya shafi saurin inzali, ƙarin kuzari tare da cikakkiyar gamsarwa a wajen namiji. Assalamu alaikum wa rahmatullah.